عليكم السلام. زولي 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 بيبي ناشيدا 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 زولي دودا زولي بيبي أنا دوكا بلاكي دوبا والله ba haka bane mallam Shehu ne ya rike my class shi yasa baka gane ba amma ku kai ai hakuri ya zama dole ah dole baby ya kamata a ce ki saki jiki ki mai da office din nan kamar dakin kwananki Allah karki wani damu dole baby ake ta wace zuwa jarabawa ku kamar kin cikin gama in dai hannu ki dan Allah ko Allah ai kuma mujin kaman haka gaskiya ka gama min komai kike da mu ai kin san ya kamata ni ma kina min ya kamata ni ma dole miki ya kamata to dole yau ma za dan abin nan dina ne pa kare dama to shi kenan mu je